Jama'a assalamu alaikum, sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanar jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu duka FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jihar ta Kano mai albarka da aiki kafada da kafada tare da sauran jami'an tsaro. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Wannan matashi da kuke gani, idan za ku iya tunawa, ranar 12 ga watan biyu na wannan shekara ta 2022 a unguwar Ɗanbare akwai korafi da muka samu daga wani bawan Allah akan cewa an shiga gidansa bayan ya dawo daga kasuwa ya tarar da matarsa wato cikin jini da 'ya'yanta guda biyu, wanda bayan samun wannan korafi kwamishinan 'yan sanda ya tada 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Ɗorayi Babba SP Ibrahim Hamma tare da ba su umarnin lalle a gaggauta kai su asibiti, wanda bayan an kai su likita ya tabbatar da cewa ita fa mahaifiyar wannan yara wato ta rasu, su kuma yaran aka kwantar da su, wanda tun daga nan wato kwamishinan 'yan sanda ya sa aka dawo da korafin babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Banfai, wanda wato aka ta gudanar da binciken domin kokarin ganowa waɗanda suka yi wato wannan aika-aika, wanda ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasarar kama wannan matashi da kuke gani, wanda bayan mun kama shi ya tabbatar mana da cewa fa wato shi ya wannan wato aika-aika. To ga shi dai ga shi wanda ya kawo korafin muna kusa da shi, amma dai bara mu fara ji wato daga shi kansa wanda ya aikata wannan aika-aika. Tashi tsaye kai mun magana da ƙarfi. Me sunanka? Abdulsamad Suleiman. Da ƙarfi? Abdulsamad Suleiman. Shekarunka nawa? 18. Kai to ana ganka ko kwage ne? A ina kake da zama? Dorayi Ciranci Yamma. Na? Dorayi Ciranci Yamma. To ka gane wancan mutumin? Na gane shi. Wannan me a gabanka? Kabariya ce. To ba mu labari ga ka a wurin 'yan sanda, ba mu labarin abin da ka yi. Da na je gidan Anturkayya sai na ƙwanƙwasa na shiga. Sai muka gaisa sai ta tafi ɗaki da ke kwanta. Sai ga wasu yara nan suka ƙwanƙwasa ƙofa. Sai suka kawo salak. Sai ta je ta ajiye, sai ta je ta ƙara kwanta a bacci. Sai ni kuma na ga wayoyi guda 3 a falon hannuna a caji. Sai na tsaya ina tunani, sai na je na ɗauko taɓaryar sai na buga mata a kaso. Yaran ma na buga musu sun tsaya. Ina taɓaryar da ka ɗauko? Gata. Wannan? A ina ka taɓaryar? A kicin. To ina jin ka. Sai na sauri na fita. Sai na ɗauko abu a aljihuna wani ɗan ƙarfe na cire na buɗe wajen layi. Yana da tsini na buɗe wajen layi na cire da layin. Sai na sauri na fita. Ina fita ya muka haɗu da abokina Ma'azza. Sai na bashi, sai na ce yake ce min menene, na ce ba komai. Sai muka tafi hanya, na ce mai waya ce aka samu guda 3. Sai da muka tafi sai na bashi guda 1 muka tafi. Sai na je na sai da ita da daddare. Nawa ka sai da wayoyin? 11,000, 5,000. Guda nawa ne? Guda 2 ne. Ɗayar fa? Ɗayan na ba Ma'azza. Me kai da kuɗin? Farko dai na yi kuɗin mota, na je garinmu na sai agogo, na bada a sai mun kaji, sannan zan sai da ke da kuɗin. To ya ka ji bayan ka aikata wannan aika-aika? Ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba. Wanne yanayi ka shiga? Ba na iya yin bacci kuma ba na iya cin abinci. To waye kashe ta? Ni ne. Na? Ni ne. Kai ne? To kai ma zo. Me sunanka? Ma'azzam Lawan Titi. Na? Ma'azzam Lawan. Shekarunka nawa? 17. Kai da shi waye babba? Shi ne. To ya kafi shi kato? Ni ina da girman jiki ne. To ba mu labarin me ya faru ranar? Ranar mun je rijiyar zaki ne tare da shi, sai ni ma zan je gidan kanwa babanmu, sai yake cewa shi ma zai je. Sai da muka je sai yake cewa Ma'azzam tsaya a nan, bari in shiga yanzu zan fito. Sai na ga bai daɗe, sai na ga ya daɗe. Sai na tafi gidan kanwa babanmu, har na je na dawo bai fito ba. Sai na zauna a kofar gida, sai gashi nan ya fito. Sai muka tafi, sai jikin sai fito yana rawa haka da hannunsa. Sai nake cewa Abdulsamad menene ya faru? Sai yake cewa Ma'azzam babu komai mu tafi kawai. Sai da muka tafi muna hanya sai ya ɗau waya guda ɗaya ya bani. Sai muka riski gida, a nan muka rabu, to ban ƙara ganin sa ba.
me kai da wayar da ya baka? Na sai da ita Nawa? 2000, Me kai da kuɗin? na yi amfani da su. To kuma me ya gaya maka daga baya kan abin da ya din? Daga baya abin da ya gaya min ne ya ce shi ya aikata. Na? Shi ya gaya min ya ce shi ya kashe ta. Kuma ya ce ma me? Sai kada na gaya kowa ko babansu kada na gaya in ya tambaye ni. To kai ya kaji a ranka da ya ce shi ya kashe? Gaskiya na ji babu daɗi, an nake ce mai Allah ya ji kanta. To alhamdulillah kun ji dai kamar yadda abokin nasa ya faɗa, wanda suka je tare shi ya tsaya a kofar gida kuma ya bashi waya da. Yanzu haka dai kamar yadda na faɗa yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Banfai, wanda kuma da zara an kammala bincike za a gurfanar a gaban kotu domin a yi hukunci. To ga dai mijin wannan baiwar Allah ubangiji ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Ya ka ji a ranka lokacin da ka zo gida ka same ta a wannan yanayi? Na tsinci kaina cikin tashin hankali Na'am. da kuma fargabar abin da na taras. Yanzu wannan lokacin da kaga an kama su, ya ka ji a ranka? Na ji daɗi sosai kuma na yi farin ciki Me kake da bukata? aka kama su. Na buƙata a yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata. To alhamdulillahi duk dai ga su nan kusan zan ce binciken ma ya kammala, kuma da zarar an kammala za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Kai tashi, ita wannan ya kuke da ita ne? Kanwar babu mace. Na? Kanwar babu mace. Ɗan babar ka ce, kuma kai mata haka. Kamar irin wannan ɗauke-ɗauke waya ɗin kayi kamar sau nawa a baya? Sau biyu. Na? Sau biyu. A ina da ina? Da makaranta sai gidan kakanmu. To ita me yasa da ka ɗau wayar baka kyale ta ba ka ɗauki wannan taɓaryar kai ta buga mata? Saboda ta ga zuwa na sha nake za ta manta na buga mata. A ina ka buga mata? Kaka. To Allah ya kiyaye.